na sarkin yaƙi, jam'iyyar APC, Buhariya Gandujiya Halacci, Santoriya ta Arewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aliyu. Baba menene ya faru? Wai dan na faɗi gaskiya. Sai wa'yansu ‘yan kwikwiyo na mai ido da gilas sai suka yi mun ca aka. Su ba san abin da ne ba, su ne na taimake su in musu hanyar cin abinci. Domin ba don wannan ba, da ba samu wani ‘yan abin abincin ba. Amma baba me ka faɗa har ma suka fito suke maka wannan haushi da kake faɗa? A ya gaji Aliyu. Wato, kuma wa'yansu ‘yan kwikwiyo ne na gaba suke mun haushi. Kuma a cikin ‘yan kwikwiyon Ali, haddada ruwa guda biyu, da kuma kyan wallami. To, waɗannan suka shigo suka yi maka adawa kenan? Ai, ba kama suna. To. Wato, akwai dirwa ɗaya na gwale, kuma akwai dirwa na dala, kuma akwai kyan wallami na bakin wafa. Wanda yanzu ma baya zuwa wafan saboda ya mata kahi. To amma baba idan suka fito suka ce abin da ka faɗa akwai gyara a ciki shikenan sai a ga baikensu musamman da ka ce. Wato Aliyu, baba. Wai har aka zo ake cewa da ni, wai abin da ya sa baya magana da ni, wai yana gudun abin da muka yi da ɗan gwani. To, Aliyu. Baba. Ana ta Obama Allah zauna lafiya. Da abin da muka yi a ɗan gwani me aka yi an tura ne a waya. To shi ma sai ga shi ma an yi mar an tura a waya har ma sai da ya wata hida a gurin hannun jami'an tsaro. Sannan suka sako shi da yake abin sharri ne. Ni kaina na je na jajanta mar. Sannan kuma abin nan ne wanda da suke faɗi cewar an tura ni a cikin wayoyin mutane. To irin wannan wani a Nasarawa ya ci mutuncin mai baƙin gilas wanda suke karewa ɗin ya tura a cikin wayoyi wanda yanzu haka ma yana ɗaure amma oda ya kusan fitowa. Kuma Aliyu, Baba? Wannan abin dai da suke gani an tura a waya, sharrin to bai bar shugabanmu ba. Mai girma Abdullahi Ganduje, sai da aka yi mar, aka tura a waya, wanda ni ne na zo gurinka nan muka yi rabin awa, na ce ƙarya ne, tun da babu heda, mun ga mai karɓa, ba mu ga mai babuwa ba. Kuma Allah ya gaya mana a cikin suratun Nuri, duk abin da babu heda, mu ce ƙarya ne, kuma shi kanshi Allah, wanda ya halice mu, ya ce mutuƙar ba a zo da hedu mutum huɗu ba. To, fa'ula'ika irin wa'yannan mutanen inda Allahi a gun Allah, humul kazibuna, in ku kuna gani mai gaskiya ne, to abin da aka yi wa gwamna ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Amma baba, kuma Allah ne ya ce mu faɗi a duba a cikin suratul Nuri. Amma baba idan ka faɗa haka, kana nufin ka ce kenan har yanzu wanda kake magana a kansa bai ƙara ɗaukar waya ka ba kuma baka ƙara kira ba? A'a, saurara ka ji. To, Aliyu. Baba. Da ni ba aka wa PDP. Amma misali ka. A tsaya ka cire. Mun kafa PDP, mai girma Kwankwaso, yabe Masa'udu shugaban jam'iyya, yabe Ali Haruna Makoda sakatare, sannan yabe Mutarihiyar sakataren yaɗa labarai, Musa ɗan binni mataimakinsa, kuma wallahi tun daga 2003 abin da ya kawo 2011 an za mu taro a gidan Abdullahi Umar Ganduje muke yin taro, sannan akwai masallaci a cikin gidan kuma da matai a cikin gidan saboda yake haka saboda shi ɗan siyasa ne, amma mai ido mai sa baƙin gidan a ido ya ce shi ba za ka je gidan shi ba za ka je ofishinsa ba za ka yi waya ta higa ba, in kai tek ba zai rufe layin ba. Dole in faɗi wannan gaskiyar, kuma duk kwamishinan da za a ɗamar Aliyu. A yanzu Allah ya gadar da Ganduje, sai ɗan siyasa zai naɗa wanda za mu je gidansa, mu je ofishinsa, mi waya ya ɗauka.